Big boys yanzu na girma, ga Allah na roki alfarma, shine mai bada duk dama, na samu kuɗi na yo hidima. Allahu ka kauda 'yan gulma, waka ce zan yi nima. Matasa yau ku yo himma, na kanka ka je ka yo nema. Zamani yanzu ya canza, neman na halak sai an gwabza. Zamo sarki su ɗin banza, maƙiya yau sun zamo reza. Zamo big boys ka sha biza, dukkan maƙiya sai sun canza. Yan fa yau ga mu mun bullo, Nura MP gani na bullo. Wata rana mu zama sha kallo, wai yau mu ne ake kallo. Taurari ne kuna kallo, dariya fa ake da mu bullo. Wata rana mu zama sha kallo, ina gayu a tattaka. Gayin fa yau a tattaka, gurin fati akwai harka, guri na rawa ba ma shakka. In mun wanka sai an koka, ilimi mun yoto sambarka, ina doka kiɗa sai an taka. Masoya suna ta sambarka, Nur MP ina ta sambarka. Junior Adams iyo taka, wajen waka baka shakka. In ka rera sai an taka. Big boys ne? Big boys ne? Fayau ne. My name is Junior Adam, sunana all my people safety your life. Dukkan mutane mu kula da rai, no buy your life ba sai da rai. Domin rayuwa da tsada, damuna da kaka, amfani yayi tsada, duniya da mata, a mawaka akwai shata. Zan tara kuɗi na auri mata, daga ranar Junior Adam na zamto dan gata. Soyayyar wata ya yi mini daurin goro, a soyayyar ta bata mini goro, mahaifinta ne yake so yayi mini goro. Ya raba ni da ke sannan ya baro ni a zero, a soyayyar kitiri ne ni na san kiyo. Masoyiyata Habibiyata, sarauniyata, zinariyata, Khadija tawa, kece tawa. Zana faɗa, kece nan sarauniya, kece nan zinariya, kece nan mai tarbiya. A ko'ina kin iya kwalliya, ana taya banki kina da tarbiya. Kina da tarbiya, kina da tarbiya. Nura MP ni ne naki, ga sakona ki ji waka na dan ki shauki. Ni ina son ki, ni ina son ki, ni ina son ki, ni ina son ki. Mana diwazi ne, yaran bayau ne, wata rana sai labari. Ni ma muke mu ba ma buri, Allah ya sa ya zama alkhairi. Gayu to sai a rage buri domin a samu jari. Mana kanka kar ai maka gori, na ga yan mata jeri jeri, cikin su ma hada ummul kairi. Ubangiji raba mu da yan sharri, gayu na sai a bani dama in tafi lafiya, in raba na ya so in dawo lafiya. Zaga kasashe har da Italiya, da abokane mu zaga Najeriya. A waka kun san mun iya kafiya, ko a kasan ma mu mun rike gaskiya. Sama baby mai kyau yar Zaria, da ima an sani kina da tarbiya. Masoyiya ta zinariya ta ki taka lafiya. Iwansu ne ba mana. Junior Adam ne mana. Nura MP fayau ne. Fayau big boy.